Assalamu alaikum wa rahmatullah masu biyan mu, barkanku da haka, da fatan an tashi lafiya. Ga bidiyo nan na kawo muku akan yadda za ku yi adin ɗin kore a Metamask, saboda na ga har yanzu akwai waɗanda ba su yi adin ɗin shi ba. Yanzu idan ka shigo cikin Metamask naka ka buɗe, ga inda an ka rubuta nan dan wurin nan za ka gani, sai ka taɓa shi da alama aro haka. Idan ka taɓa shi kamar haka zai kawo ka haka, ka ga nan wurin nan zai kawo ka ta ƙasan ga adin network, sai in danna shi kamar haka. Kana danna adin network zai kawo ka kamar haka, sai ka dawo nan custom network ta ɓangaren ga, sai nan ka rubuta network name. Zan ajiye muku shi a WhatsApp group namu da Telegram kamar haka kuna kallo. Ni zan rubuta kore block change. Sannan nan wurin network ɗin nan wurin nan kuma sai sa HTTPS, sai sa ɗigo haka, sai ka sa yan waɗannan na kwance ƙwara biyu, sai ka sa RPC. Idan ka sa RPC sai ka sa dot kore ADA afwan ne ɗin nan yake, sai ka sa ORG symbol change. Nan kuma kamar yadda muka rubuta ɗazu, change ID abinda yake 11 bara sai shidda, sai na symbol kuma da nauran adin. Kun gani yanzu na riga da kuna gani adin game component kore blockchain is now available in the network. Select to sense suit to the network. Shekenan yanzu ga na riga da na gama adin nasa. Zuwa anjima zan kawo muku bidiyo akan yadda za ku yi, kuna gani kore blockchain ga na riga da ya hau. Zuwa anjima zan kawo muku bidiyo akan yadda za ku yi withdrawal na one token da muke mining a can a cikin Satoshi app din nan. In dai yau ne ka fara zuwa wannan channel, ina neman alfarma ka yi subscribing, ka danna alamar ƙararrawa daga mun ɗaura bidiyon mu za ka sani. Kun gani yanzu gashi nan daga na danna wajen receive nan, ka gani zan yi copy ɗin contract address. Ga haka abun yake.